idan mace ba ta son miji abu uku take yi, ba zai fita daga uku ba. Ko ta kashe shi, tunda ni na samu da yawa waɗanda suka yi min waya su suka kashe mazansu, amma har yau ba a sani ba, ta hanyar ba shi guba ko shaƙe shi ko turo barayi su kashe shi ko tura masa barayi su kashe shi a inda yake saboda ba ta so, ko yi masa mummunan addu'a ya gamu da hatsari, ko sa masa abin maye ya tafi tuki ya mutu da sauran ire-irensu. Mace ba ta son miji ba abinda ba za ta yi masa ba. Ko kuma na biyu, ta yi dai auren amma kuma za ta samu wanda take so ta ci gaba da lalatarta. Shi ma kuma akwai wannan kissoshi ina da su da yawa, wanda yanzu haka ko ce ta gaya mun ta ce har yanzu babban ɗanta shekararsa 11, ɗan saurayinta ne, kuma uban har yanzu shi yake masa hidima, yana ga shine babban ɗansa, amma kuma ba ɗansa bane. Ita ta tabbatar saurayinta ne ya mata ciki ta haifi wannan ɗan a gidan wannan mutumin, so da ba ta son sa aka yi auren mai kuɗi ne, kuma yanzu shi yana takama da yaron, yana ta kashe masa kuɗi ya gaje shi, kuma ta san ba ɗansa bane, ɗan saurayinta ne. Kuma ta ce har yanzu tsawon shekara 11 nan da yaron nan yayi, har yanzu kuma suna tare da saurayi. Da kuɗin mai gidan wannan mai kuɗin take ɗauka take yi wa saurayin hidima, da karatun saurayin da ya har ya kai PhD da ita ta ɗau nauyi, daga gidan da mota da gida da ta sai masa duk da gani. Kuma in mutumin ya yi tafiya ta tashi ta tafi gidansa su je su abin da ko su kama hotel. Duk a shekarun nan bata rabu da saurayinta ba ko bata fita daga gidan mijin ba, saboda iyayenta sun ga mai kuɗi yana da kyauta, yana da hidima, yana taiwa iyayenta hidima, ya rushe babanta gida, ya gina masa wani, ya sai masa mota, ya kai su haji, yana ta an taya musu kuɗi. Ita ko ba ta so, ko mahaifin ya ce mata in ta kuskura ko tari ta yi a gidan zai la'ance ta. Ita ko ba ta so, don haka sai ta haɗu da wanda take so suka ci gaba da rayuwa. Wannan yana nan da yawa kisoshi da labarai. Shi yasa hukuncin 'ya'ya da aure sai dai kai abin da za ka yi a duniya, amma ba za a iya warware su ba sai a gaban Allah. Sai a gaban Allah za a warware su. Wasu da yawa da suka mutu matan suka kashe su, wasu kuma da yawa matan da suka mutu mazan suka kashe su. Shi ma masa auren dole, ko ta tsufa ko ba ta da lafiya, ko ta hana shi ƙarin aure ko kaza ya kashe ta. Ma zuwa yi jana'iza kuma ya fi kowa kuka a gurin, amma shi ya kashe ta. Ko ta fi kuka kowa a gurin, ta fi kowa kuka a gurin, amma ita ta kashe shi. Waɗannan musifin suna nan da yawa. Shi yasa idan Allah ya ce ga abin da za a yi, manzo Allah ya ce ga abin da za a yi, a tsaya ana tazawwajul wadudal waluda. Sai da soyayya ake aure. In ta ce ba ta so, a kyale ta. Amma uba ka zo ka tilasta wa ƴarka ta auri wanda ba ta so. Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yayi wata magana mai tsada akan auren dole. Bayan ya kawo hadisai guda biyu na bazawara da na budurwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fasa auren su. Ɗaya bazawara ce, ɗaya budurwa ce. Bayan ya kawo wannan hadisan a cikin Zadul Ma'ad sai ya ce mace ka kwace mata dukiyarta da duk abin da ta mallaka, wallahi ya fi mata sauki da ka haɗa ta da wanda ba ta so ko ka raba ta da wanda take so. To abin da iyaye suke kenan. Mutum ya kafe yarsa ba za ta aure wanda take so ba, kuma shi ya sakaci suka saba. Kawo yarka tana fita zance ba tare da ka tantance wanda za a yi zancen da shi ba, sai sun saba sun shaku, sai kuma ka zo ka ce ba shi za ka ba, kuma kai ka bari suka shaku. Da tun farko ka sa ka'ida, ke aure za ki yi ko karatu? Karatu zan, to kake kamun miji. Aure zan, fito da wanda kike so. In ya cika sharaɗina, ya cika sharaɗinki a yi. Ni ma na da sharaɗina a matsayina na uba. Ki kawo min mutumin kirki, ki kawo min mai sana'a, ki kawo min mai asali, ki kawo min mai lafiya, ki kawo min wanda na yarda da shi da addininsa. Je ki kowa ma ki kawo, inda ya cika sharaɗin nan ba ruwana. Ko kuma ni in kawo, ke ki duba. Ko ki kawo in duba, tunda ni da ke ne masu auren, da wali da wanda za a bayar ko? Ni ka wali ba za a mun auren dole ba, a sa da aure dole ba zai yi ba. Ke ma ko ba zan miki auren dole ba, ki nemo wanda nake so, wanda kike so, ko nemo wanda nake so kike so. In kai ka kawo sai ka nemi izininta, in ita ta kawo sai ta ce to baba ga wani ya fito amma sai abin da ka ci. Kaga ya mai tarbiya kenan. Baba ina son sa amma kai ma ka duba ka gan kana son sa. To kai zo, ta ce kai take so, to yi mun bayanin ka kai waye, ina gidanku da iyayenka, me sana'arka,
ka je asibiti an maka tesis, ko ina kake dai kai mutumin kirki ne kawai bashi. Mai kuɗi fa yana tsiya cewa, mara kuɗi kuma yana arziki. Ba wani ka ga mutum a haka shikenan a haka zai tafi har ƙarshen rayuwarsa ba. Me na wani zafi sai ka ba mai kaza, mai rufin asiri aka ce ka ba. Tayewa daga baya kuɗi, ko ka ba mai kuɗin ya tsiya ce to karɓewa za ka yi? Kun ga wannan gangancin shine yake faruwa. Na uku, za ta iya zama ɗin amma kuma ba daɗi. Shi bai jin daɗi, ita ba ta jin daɗi. Shi yana cikin kunci, ita tana cikin kunci, haka za ta tafiya. Wanda na taɓa ba ku kissar matar ta zo mana a Hizba, sun yi shekaru da mijinta ga 'ya'ya, amma duk ashe ba ta son sa. Duk haƙurin nan da ta yi na biyayya ne ga mahaifinta. Ranar da mahaifin ya rasu, ta yi ajiyar zuciya, ta yi murna, ta yi farin ciki, ta yi baƙin ciki kuma. Baƙin cikin rasuwar mahaifinta da farin cikin wanda ya takura ta auri wanda ba ta so ya tafi. Da haka yanzu tana da 'yanci ka ai auren. Duk nasiha duniyar na wanda ban mata ba, na ce kin ga kin ƙara shekaru ga 'ya'ya, ga ta ce duk ba wannan bai dame ta ba. Wa zai aure ki? aka ta ce ai ta ba ma magana aure a gabanta, ta gama shi. Kawai aure take so in raba ta da wannan da ba ta so. In ko ba haka ba to na zama shaida zai mutu. Shi kuma na yi ne da shi ya ce shi ko ba zai saki ba. Me yasa ba za ka saki ba? Ya ce alheri da mutuncin da babanta ya mun. Ni na gaban sa kesa wance ato kaga akwai barazanar kisa kuma mace ba ta wasa da wannan. Kuma kaga ta ce ni ne shaida. Haka ka dubi girman Allah, na baka sati guda, na baku sati guda, ka je kai nazari, kai shawara, kai addu'a, ka sake ta. Haka ko aka yi. Bayan sati guda ya dawo, na ce ke kin janye? ta ce biki na dawo ba, ta ce sam. Na ce a sake kin? ta ce kwarai. Na ce kaifa? ta ce to na yi shawara, duk da shawara kuwa ce ake in sake. Na ce to na ɗauko takarda da bayro na bashi, na ce rubuta, ke ba kya jinin al'ada? ta ce eh. Na ce to rubuta bismillah wa rai, ni wani na saki mata ta saki ɗaya yadda shari'a ta ce, kuma za ta yi idda a gida, ta gama Allah ba ta miji. Wallahi ya rubuta takardar nan hakuka yake yi. Na karɓi takardar, ce to ke gata a baki? ta ce eh. Ina haka na ce kawai sai ta fusgi, tana fusgiya sai ta faɗi ta yi sujjada. Daga nan na ƙara fahimtar, na ƙara faɗaɗa wa'azi akan auren dole, na ƙara research da bincike akan auren dole, daga hatsarinsa. Saboda haka wannan uba in ya ji wannan sako, da ma duk uban da yake da irin wannan niyya, to in dai har akwai wanda kake so ka ba yarka, to ka fare mata campaign, ka fare masa campaign da wuri kafin ta haɗu da wani. In haka ga wani mutumin kirki da zaka ba yarka, to ka fara gina shi, ka ce kai zo, kai nake son ba yata, amma tun yanzu fare mata alheri. Ka fara zuwa tana ganin mu ina yabanka, don in gina ka a hankali kafin zaɓe, kafin primary election. Yawwa, ka fara buga fasta tukunna mai kyau kafin primary election. Yau da 'yan takara su fito da yawa, kafin primary election ka shirya sosai. Duk kai masa campaign tukunna ta gamsu da shi. To kaga amma rana guda kawai dan kana uba kai amfani da power ka ce wani zan baki, ko gawarki sai an kai ɗakin. Haka wani yake cewa ko gawarki, wai shi mutumin shi dattijo ne baya magana biyu. To wannan hatsarin gaskiya ya kamata a daina shi. Iya an wa iyayenmu duk wannan sun yi haƙuri, amma wannan zamanin ba irin wancan bane. Wannan zamanin yana da hatsari. An waye, tarbiya ta lalace, abubuwa sun taɓarɓare, yara suna ganin fina-finai, suna ganin abubuwa iri-iri, suna jin labarai da kisoshi iri-iri, kuma suna gani ana yi a drama, kuma suna mai da shi gaske. Saboda haka ayi taka tsantsan. Allah ya tsare ya kiyaye. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.